Yanzu Bilal Billa ya yi sanarwar sakin waƙarsa wadda ya yi tare da Naziru Sarkin Waƙa 2025. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuma sauran mu a cikin yanzu zamu faɗa muku waƙar da Naziru Sarkin Waƙa ya wallafa a cikin shafin sa na mana YouTube channel da kuma Bilal Billa. To idan ba ku manta ba dai mai sauraro, wanda ya ga wayannan hotunan guda biyu ya san sanannu ne kuma celebrities na Arewa, Bilal Billa da Naziru Sarkin Waƙa. Shin ko kun san wannan shekaru da aka ɗauka, ma'ana watanni baya da aka ɗauka, duba da Bilal Billa ya ziyarci Naziru Sarkin Waƙa yana so su yi waƙa tare, wanda Naziru Sarkin Waƙa yake faɗi masa cewa ta gaskiya a halin yanzu yana da aiki sosai, amma zai bashi miliyan 2 ya je ya nemi wani su yi waƙa tare, in kuma ba haka ba zai iya haƙurin wata 2, wanda ya yi zaɓi cewa ya zaɓi ya haƙurin wata 2 a bisa ga wannan miliyan 2. A halin yanzu dai nesa ta ƙara matsuwa kusa, wanda a halin yanzu an gama aikin waƙar, duba da yadda Bilal Billa ya wallafa a cikin shafinsa ma'ana na Instagram. To duk inda dai ka zagaya a halin yanzu an ɗan fara sakin shiftan ɗin waƙar, wanda a halin yanzu mutane suke ta ma'ana alhinin jin wannan waƙa, saboda waƙar abin mamaki ce, duba daga shi wannan Bilal Billa young boy ne, ma'ana ƙaramin yaro ne, amma kuma yadda ya performance a cikin waƙar gaskiya ya kokari sosai, wanda har wasu ke ganin cewa yana ma shirin fin ogan nasa na Sarkin Waƙa iya waƙar ma hawa waƙar daidai. To amma dama idan ba ku manta ba, Naziru Sarkin Waƙa jarumi ne wanda ya shura wajen fannin waƙoƙin sarauta da waƙoƙin soyayya ma yana taɓa na siyasa duk baki ɗaya. Shi kuma Bilal Billa ya ƙware a waƙoƙin soyayya ne, bai taɓa shiga wani ɓangare ba, ko har kafi ma bai taɓa ba. Shi kuma Naziru Sarkin Waƙa babu yadda baya shiga, ma'ana bakon side kenan. To dai a halin yanzu waƙar sun riga sun gama kammala ta, wanda ana shirin sakin waƙar ne ma, duk da a halin yanzu a gama sakin waƙar ba. Amma dai idan ka ji waƙar ne mai sauraro, na tabbata za ka tabbata ka yabawa mai jarumi Bilal Billa, duba da bai taɓa yin waƙa tare da wani ba, ma'ana celebrities irin Sarkin Waƙa, wanda haɗuwa ma da Sarkin Waƙa ba ƙaramin aiki bane ba, sai gashi Allah shi kuma ya taimake sa har sun ma yi waƙa tare. Wannan babban alfahari ne ga Bilal Billa, wanda a ɓangaren ƙananan yara mawaƙa a arewacin Najeriya babu kamar Bilal Billa, sabida Bilal Billa shi kaɗai ne jarumin da ya je kuma ya ci gasar wanka a arewacin Najeriya, wanda duda a kwanan nan ya yi wani taro wanda ya gangama ma'ana 'yan Kannywood ya bi su ɗaya bayan ɗaya, ya gayyace su zuwa ga taron nasa da ƙarin shekararsa. Duba da ba a taɓa yin wannan taro ba, a ce ƙaramin matashi irin Bilal Billa ya gayyaci manyan mutane irin su Bashir Mai Shadda, Global Resources sun ya gayyace su har Bashir Mai Shadda masu kyautar 300,000, manyan jarumai ko wanda suke 500,000, ko Nugulde a babban abokinsa kenan 500,000 isa, da sauran mawaƙa baki ɗaya, da kuma 'yan fina-finai har ma da 'yan celebrities na TikToks zai sun yi ziyarci wannan taro kuma sun yi alkhairi sosai da siyon allaji. Duk da dai Bilal Billa matashi ne, amma kuma ƙwaƙwalwarsa suna harbawa, duk da ya gama wannan sai dai bi su gida one by one da hatimin hotonsa ya babba su domin su mai sayinin. Duk wani ɗan Kano ya ziyarce shi kuma ya masa sayinin ɗin. To dai babu shakka wannan waƙa ta fito ne a kwanan nan, mai sauka tsaya cikin shiri za ta fito ne ko akawun ɗin Bilal Billa ko a Naziru Sarkin Waƙa. Mun gode.